kar ku bi son zuciya wajen ba da shaida bi an tuhabul gani ku so mawadaci lidrahu domin ku sami yardarsa awul faqira ko kuma talaka rahmatul lahu dan ku tausaya masa kar ku yi haka nan ai an ta'adilu Allah ta'adilu tamilu kar ku karkata anil haqqi daga barin gaskiya wa in talu ta'rifu shahadata idan kuka kawar da shahada kuka kauce wa shahada kuka karkata daga barin ainihin wato shaida ta gaskiya bi qira'atin taluko bi hazafil wawil al-ula takfifan aw turidu an adaiha ko kuka bujira daga barin bada shaida ta gaskiya fa inna allaha kusani lallai ubangiji kana ya tabbata bima ta'amaluna da abinda kuke aikatawa kabiran masani ne kun jadi kun bihi zai muku sakamako akai يا أيها الذين آمنوا بالله ورسله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا ya ayyuhal ladzina amanu ya ku bayi waɗanda kuka ba da gaskiya to aminu dawamu alal imani ku dawwama akan wannan imanin naku billahi da Allah wa rasulihi da manzansa kitabil ladzi nazzala ala rasulihi littafin da ubangiji subhanahu wa ta'ala yake saukarwa akan manzansa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa huwa alqur'anu shine qur'ani wa kitabil ladzi da littafin nan allazi wannan anzala min qabl alqur'ana wanda aka saukar da shi kafin zuwan qur'ani ala rusuli akan ma'aika bi ma'ana kitabu da aka ce anan al-kutub bi qira'atin bil bina'i lil fa'ili wal fi'laini ko wa man yakfur billahi duk wanda ya kafurce wa Allah wa mala'ikatihi ya kafurce wa mala'ikun Allah wa rusulihi ya kafurce wa ma'aikai na Allah wal yawmil akhir ya kafurce wa ranar ƙarshe faqad dalla haqiqa ya bata ralalan bata ba'idan anil haqqi wanda yayi nesa daga barin gaskiya innal ladina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zadu kufran lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdihim sabila innal ladina amanu bi Musa sano dan da suka bada gaskiya da annabi Musa wa humul yahudu sune yahudawa summa kafaru bi ibadatil ijli sannan kuma sai suka kafarce saboda bautar dan maraki da suka yi kwana 40 summa amanu ba'dahu bayan nan kuma sai suka yi bada gaskiya summa kafaru bi Isa kuma sai suka kafircewa annabi Isa alaihi salam summa zadu kufran sannan sai suka dada wani kafircin wanda diya wanda suka yi a baya saboda me sun kafirce bi Muhammadin sun kafirce wa annabi Muhammadu to lam yakun Allahu liyaghfira lahum Allah bai zaman to zai musu gafara ba ma aqamu alaihi matukar suka tsaya akan kafirce wa manzon Allah wala yahdihim sabila ubangiji subhanahu wataala bai zaman to zai shiryatar da su ta farki na gaskiya ba بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce ya Muhammad ya annabi Muhammadu bashir ai akhbir almunafiqina ka baiwa munafikai labari bi anna lahum azaban alim suna da azaba mai radadi mu'limin wa huwa azabun nari ita ce azabar wuta su ne waɗannan allazina badalun auna'atin lil munafiqina canji ne daga ainihin wancan munafikai din yattakizuna al-kafirina wanda suke rikar kafirai awliya'an mutawala umurihim ko min dunil mu'minina suke barin mu'minai bima yattahamuna fihim min al-quwwati saboda wai abin da suke gani a wajen kafirai na karfin makamai da suke da shi duk ƙarya ce in ka tsaya akan gaskiya duk wannan makaman ƙarya ne a yabtaguna a yadalibuna inda humul izzata shin yanzu sa dinga neman wata buwaya istifhaman inkari ai la yajiduna ha indahum ba za su samu wani girman daraja a wajen kafirai ba fa innal izzata lillahi jami'an su sani girma
da buwaya gaba ɗaya na Allah ne in duniya wal akhirati a duniya da lahira kana kallo ba kaga irin gangamin da kasashen yammacin Afirka suka yi wa Nijar amma da sojan nan yayi banza aka gama atisayen aka yi komai aka zo kuma aka ce an fasa fi duniya wal akhirati duniya da lahira wala yanaluha ko ba za su samu wannan abun ba illa awliya'uhu sai dai a wajen masu soyayya ga Allah su ne suke da ƙarfi da buwaya. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يقولوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. وقد نزل بالبناء للفاعل والمفعول حقيقة أن سسوكر عليكم أغريكم في الكتاب القرآن أتكلم للتابع القرآن في سورة الأنعام أتكلم سورة الأنعام أن مكففة واسمها معروف أي أنه إذا سمعتم آيات الله القرآن إذا كنت آيوين القرآن يكفر بها سيكو كافر تشيلتا ويستهزأ بها سيكو دنگ إذجلي دا آية القرآن يقولون ودنم متانم ولا تقعدوا معهم الكافرين والمستهزئين كرك دونا تاردا ماسو كافر تشيو القرآن ماسو إذجلي دا القرآن حتى يقولوا في حديث غيره har sai sun bar kutsawa cikin karatun alkur'ani da maganganun Allah sun koma cikin wata magana daban to sannan in za ka zauna tare da su sai ka zauna innakum idan ya zamanto kun zauna tare da su shine in ka attum ma'am idan kuka zauna tare da su misluhum kun zama misalin su bil ismi cikin ainihin wato alhaki da zunubi inna Allah lalle ubangiji jami'ul munafiqina zai taro munafikai wal kafirina da kafirai jami'an gaba ɗayan su fi jahannama cikin wutar jahannama kama in ta fi duniya kamar yadda suka taru a duniya alal kubri akan kafirci wal istihza'i da yin izgiri الذين يتربصون بكم وإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين والله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. الذين بدلوا من الذين قبلهم الذين سنوا ودنناتهم yatarabbasuna yantaziruna bikum ad-dawa'ira suna jiran kewayawar zamani a gare ku in kana lakum fatahun zafarun wa ganimatu idan kuka samu rabautuwa kuka samu cin ganima minallahi daga wajen ubangiji qalu lakum sai su ce da ku alam nakum ma'akum fi dini wal jihadi shin ba mu zamanto muna tare da ku bane a cikin addini da kuma yaki ba dona minal ganimati ku kawo rabon mu ku ba mu daga cikin ganima wa in kana lil kafirina nasibun min az-zafari alaikum idan kuma kafirai ne suka rabauta akan ku qalu lahum sai su ce da su alam nastawil alaikum alam nastadillu alaikum wa naqdiru ala akazukum wa qatalukum fa abaqina alaikum shin ba ku san lokacin da za a yi yakin ba muna kallon ku muna da ikon mu kashe ku muna da ikon mu kama ku ba mu kama ku ba ku kai nasara akan musulmi abinda za su gaya wa kuma kafirai kenan idan kafirai ne suka yi nasara kaga suna nufin su suna tare da musulmi kuma suna tare da kafirai Allah ya ce shi addinin musulunci ba a masa haka alam namna'akum ko min almu'minina an yazfaru bikum shin ba mu ne muka hana mu'minai su samu nasara akan ku ba bi takazirihim da tabar da su wa mara salatihim ko bi aka bari yin ba mu ne muke aiko muku da labarin su ga halin da suke ciki ai da mu ne muke muku wannan falana alaikum minna to dan haka dole muna da kyauta da za ku ba mu a gare ku qala ta'ala sai Allah ya ce wallahu yahkumu bainakum Allah zai hukunci a tsakankaninku yawmal qiyamati ranar tashin alqiyama bi an yudkhilukum aljannata ya shigar da ku aljanna wa yudkhiluhum an-nara ya shigar da su wuta walan yaj'al Allah
Allah bai saka lil kafirina ga kafirai alal mu'minina akan mu'minai sabilan tafarki bil istisali a ce kafirai ne za su yi nasara su karar da musulmi Allah bai alƙawari akan wannan ba